Assalamu alaikum, sunana Abdulaziz Dan Small, producer a masana'antar Kano. Na ji bayanin da Soja Boy yayi akan masana'antar tun da ya fara ba wanda ya taɓa ɗaukan kuɗi ya bashi, in akwai wanda ya taɓa bashi ya ɗaga hannu, to ni na ɗaga hannu. Ni na san na taɓa ba Soja Boy kuɗi wanda ya zo ya min aikin ɓarauniyar amarya, wanda kuma na je ya ambace shi a cikin list ɗin fina-finan da yake cewa yayi. Ni kuma na san na bashi, wanda Abdul Gai shine production manager na, da shi ne shawarar duk abin da ne. Farkon zuwansa ya mun kwana 4 na ɗau naira 200,000 na bayar a matsayin kuɗin hotel ɗinsa. Na biyu ya ƙara dawowa, na ƙara bashi da ya mun kwana 2, don kwana ɗaya ma da wini ɗaya ne. Na ƙara ɗaukan naira 100,000 na ƙara mai kuɗin hotel a ran da ya zo. Sannan na ƙara ran da zai tafi na ɗau naira 50,000 na bashi, na ce Soja Boy ka ƙara mai. Na duk wani abin kuma mun yi ne da shi cikin girmamawa da mutuntaka, saboda cewa ba zai ciniki da ni ba. Ko ba yanda ban yi da shi ba, ya nuna ai ba wannan tsakanin da shi, kawai in je in payment din hotel ɗinsa kaza in ya tashi tafiya kawai in zuba mai. Kuma haka ne na yi shi, kuma ina tunanin mun yi shi cikin mutuntaka da daraja, ina tunanin akwai zumunci. So amma a irin maganganun da na ji ban ji daɗi ba, kuma wa'annan abubuwan ya kamata a ce duk abin da za mu yi mu dinga kokari muna wa junanmu adalci, dan na san wannan kuɗin da na bashi ko jarumi babba wanda ya fi shi zan iya ɗaukan kuɗin nan in bashi ya yi farin ciki da su. A tunanina a dai wannan kwanakin da muka yi, na gode, wassalam, ina maka fatan alkhairi.